antar da wannan batanci yanzu haka ma irin waɗannan ƴan gata sun fito kuma a cikin hanyoyin sada zumunta na zamani wato social media sun fara cin mutuncin dattijo Birji Rafini dole ne shirin hankali hanji ne ya dore irin wannan tambaya she in kai baka tashi gidan dattijo ba kuma baka san menene dattijan taka ba shikenan sai kai zaton kowane tsoho irin naka gatumi ne ai dattijo irin Birji Rafini ya wuce a ci mutuncin sa haka saboda kawai wani ya fito ya faɗi ra'ayinsa wanda kuma ba maganar hukuma bace cewa wai wai shine zai jagorantar majalisar shawarar ƙasa ta mulkin soja dake ci yanzu a social media ne ya faɗi haka ba communique official ba shin ka bincika labarin ko wane ne Birji Rafini kuwa shin ka taba jin ko a cikin wasar tabbastaka wani ya zarge shi da sunan barawo ko azzalumi ai in ana da rafid da uwa ake ai hatara da cin zarafin irin waɗannan manyan dattijawan ƙasa saboda ba alheri bane a tattare da yin hakan in kuma ka ce zaka ci gaba da jan rigima da neman fitina da irin waɗannan dattijawa to ka tabbata Allah da kansa ne zai yake ka hankali hanji ne azan kai ana dubawa kamar yadda mun ka ci karo da bidiyon batanci daban takaici wanda wasu batattu hinjararru suke cin mutunci da furta a sharga tsohon shugaban kasa Isu Muhammadu haka kuma a cikin wannan mako wata bundubuni ta kibunduwa irin yadda ta kace mai tsakanin kungiyoyin da ke ikirarin gwagwarmayar neman yancin kasa musamman kurga a kofar rundunan sojojin sama wato skadiri wannan rigima ita ce irin yadda an kai watan da wasu kuɗi miliyan 25 da ƴan kasar Niger mazauna kasar Togo sun ka aiko zuwa ga kungiyoyin farar hula wadan gadai da wasu daga cikin mambobin su ke hargowa sai an kama Isu Muhammadu cila kwatan fadadda kiga tambadar kurciya dan dan ki tambadadde kiga tambadar dan wani su ne fake nuna wa hukumar CNSP su ƴan kishin kasa ne su mura masu cewa ayi ayi su ne sun ka san daidai kuma su sun ka san duk wani lalataccen kasan gurbin barawo na kasa wanda ya ci amanar kasa ita fa wannan garamar ta kuɗi miliyan 25 da sun kai ta faru ne a lokacin da hukumar CNSP da gwamnatin rikon kwariyar mulkin soje ta bude gidar nuyar neman gudunmuwar ƴan kasa domin taimakon kai da kai shin idan kokowar ta gaske ce suke wato zancen kasa ne labu sanninu ina laifi yake a ce sun kai waɗannan miliyan 25 ga wannan gidauniya da sunan gudunmuwar ƴan kungiyoyin farar hula da ke kurga a kofar skadiri to da yake kokowar tuwo ce ake yi sai an kai kashin dankali da kuɗin kai wasu kananan kungiyoyi waɗanda su ƙasa ce suka sa a gabansu kuma hakan ne dalilin kafuwarsu da gwagwarmayarsu ba su ma san yadda an kai ba ba a gayyace su bukin rabon kuɗin ba wasu kuma ƴan hauri sanninu sun karɓa sun ka bada baya ga maganar zaccen ƙasa ne tabbat hukumar CNSP ba za ta samu gudunmuwar kuɗi daga masu irin waɗannan hali ba da sun ka sa aljihunsu a gaba fiye da zancen ƙasa shin idan ku jagorori ko wakilan kungiyoyin ƙasa kun shige ɗaki kun raba miliyan 25 a tunaninku duk masu zuwa skadiri din mambobin kungiyoyinku ne kada fa ku manta wasu kishin ƙasa ne ke kai su ba ruwansu da kungiyoyinku to idan kun ci kun bar su wannan shine zancen ƙasa amma idan kun kai kuɗin a gidauniyar ƙasa ai da kowa ya taba muku amma da yake abinda kuke kuna jiran a biya ku ne to masu kishin ƙasa ƴan Niger da ke Togo sun biya ku Allah ya biya su da alheri a cikin ku ne wasu ke ganin fa ya cancanta sojojin nan su ba ku matsayi shin kun manta da malam Bahaushe ke cewa da na gaba ake auna zurfin ruwa to ku sani kuna cikin duhu kuma Allah ya yi walƙiya ya haska ma jama'a ku a hili bari mu karkare shirin na yau da wani labari da ya dauki hankalin shirin hanjin jimina a cikin wannan mako da jaridar Lakcha Lite ta bugo wato wasu kwangiloli guda tara ne na son rai da an karaba tsakanin ƴan uwa da amannan arzikin tsohon shugaban kasa Bazoum Muhammad a lokacin mulkinsa tuwo na maina
Kwangilolin dai a fadar jaridar Lactualité sun jarce miliyan 500 na dollar Amurka wato dollars. A yanzu haka dai akwai debtorori biyar wato dokiman da sun ka jibanci irin waɗannan kwangiloli da ke yawo waɗanda kuma duk suna da alaka da sake buga titin Tawa Arlit. Hanyar gadai ta sufurin ƙarfin uranium da an kai shekaru da shekaru ba ta da gyara. Haka kuma wata majiya mai tushe ta bayyana muna da cewa akwai fa wata kwangilar ta kimanin miliyan 2000